Oh, mizanin so, mizanin so. Oh, mizanin so. Ma'auni ne, ma'auni ne, ma'auni ne. Ma'aunin soyayya. An yi biki lafiya kalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya kalau. Fa'iza kina da gaggawa, kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike da shi ba. Ana ga kura yana ga yaji. Faiza yawo. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi. Tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure. Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya. In saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba. Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki. Ita Fa'izan nan, ita kaɗai ce yarinya. Ai yaba kyauta ta ce. Karɓi mana dan iyayenki. Ba a mai da hannun kyauta baya. Idan na je ne kuɗi na dawo gari, an kika shawarar ki aure. Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye aure wacce za ta kula min da yata ba. Ta ba mama wacce. Dakatar Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba? Amma ku baka da adalci. Daura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau kace zaka mai da ni gida? Baka da tausayi. Halin ki bare shi can baya, ki canja rayuwa ta 'yan ƙarya. Iyaye sun yi tarbiyya, ki dinga tuno da su ma. Dama jira kake kenan na fita ka je ka dawo ka ci gaba da sharholiya kake yi. Dai ba haka nake mishi da Yanzu dai dakata. Ina aikin nan ne maka. wallahi ba haka bane ya. Na dan tsaya shagon aski ne kafin kuma daga nan kuma wallahi ya Kaga dakata. Tambayar ka nake ina aikin da ne maka, na ga ban ganka da farar leda ba ballanta na baka. daman ya shi ne bayanin da nake so maka. Wallahi lokacin ne da ake ni dan wallahi sai kudin suka zube. Suka yi me? Suka zube. Karamin yaro ne kai da zaka ce ka sa kuɗi a aljihu sun zube ko kuma gandareren ƙato kamar ka. Kai, me da kai ba ƙarya kake. Ya dan Allah nan Allah kai. Wallahi ni banda nan da na fita daga gidan nan babu inda na biya wallahi tallahi ba inda na je banda shagon aski da na fara zuwa aka dan yi min yaran fuska. Ban je ko ina ba can na wuce sai wata yarinya da na taimaka shagon na wuce direct. Lallai yanzu shi kenan ka zama zakara mai neman suna a cikin kaji ba da kwaya ka ci tsakuwa ko kuɗaɗe na ka ɗiba ka je ka ba budurwa sannan kuma har da ganin waɗayi ma ka je ka yi aski ko. Dan Allah wallahi ka yarda da niya wallahi ni ba abin da ina fita wanda wannan abin da lissafin nema shagon fa na wuce kai tsaye na je wallahi. Shago ko? To na je har shagon. Nake tambaya Bala ya zo? Ake ce min ka zo kuma har yogurt ma ka siya. Ka sha don ka sanya makoshinka. Kai Bala ka kiyaye. Wallahi ba haka bane ba. Dan Allah ka yarda da ni. Ka ga wani ya maka wannan. 4,000 na ɗauka ba. Iyakacin su ke nan ne. Ba ni da wata madafa. Sai su da su kuma na dogara. Na ɗauka na baka ka je ka yi sayayya. Amma kai sawarwari ka zuba mun da su kenan. Ko? Ka fita daga ido na ba. Ka fita. Ka bar gidan nan. Kuma ina ne tabbatar maka da cewa ka kada gidan nan ba tare da ka nemi wani kuɗi. Fita. Ka fita da ce. Ki canja rayuwa ta 'yan ƙarya. Iyaye sun yi tarbiyya, ki dinga tuno da su Shi kenan yawo a aike ka shi kenan ka zo ka zama kenan baka da mamoriya ka ko baka da mamora sai busa. Wai hayaniyan me nake ji? Shi kenan ni ban isa in bacci ba a gidan nan.
kun fi kun ishe ni kun addabi rayuwata kun hana ni bacci ina cikin bacci na mai daɗi kun zo kun tashe ni. Ai ban san ciwar baccin naki yayi nisa ba. Yaron nan ne Bala. Na aike shi na ɗauki kuɗi na su kenan da ni ba. Na bashi na ce ya je ya siyo miki nama da kifi da kilishi da kuma ɗan abin sanyin da zai sanya ya miki magogoro. Wai shi ne fa yake gaya min cewar kuɗin nan sun zuba. Kuɗin kayan miyan da zan yi abinci da shi ne ya je ya zubar? Tashi ta. Kai mutum. Mizanin so. Sai yau kai ne mutum na farko da ya fara ziyarta wannan Mizanin so. Ya ake ciki ne? Ma'auni ne. Bala. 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 Wai, yaushe ka zo ne? Tunda nan zo. Amma Bala, wannan wani irin tunani kake haka dan Allah? Tun ɗazu na zo ina ta doka sallama, har na zo na zauna Bala, baka san ma na zo wajen nan ba? Na daɗe a wajen ina ta sallama kana ta tunani. To Nura wani irin tunani ne ma ba zan yi ba. Damuwa ta cike mun kaina. Wannan yayan dawo gaba ɗaya ya Yusuf ya zame min matsala yanzu. Duk shi ke samun damuwar da nake fama da ita. Oh, mizanin so. Bala, wannan rayuwa da kake gani komai dan hakuri. Dole ka riga hakura da shi. Bayan da za ka yi, yayanka ne shi, uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi. Dole ne ka riga hakuri kana kau da kai bisa wasu abubuwa da yake yi ma. To dan uwana ne sai aka ce uwan mu ɗaya uba ni fa na bara ma zargin anya uwan mu ɗaya da shi kuwa. Saboda Allah irin abubuwan da yake min akan wata ɗiyan matar tasa da ya je ɗauko gaba ɗaya kwallafa mata wata soyayya akan ta ni kuma sai rika susguna min ina matsayin ɗan uwansa. Ai maganar kenan dama da nake yi masa. Nake cewa me yasa yayi haka? To shine kike cewa an tashi ki daga bacci ana ta miki hayaniya. Aiko ya zama dole ka fita ka je ka nemo kuɗi ka siyo ka kawo ni. Don ba zan ci lamin miya a gidan nan. Saboda Allah kina gani fa kina ji fa ina gaya masa cewa kuɗi na kenan fa kuɗin jige na bashi amma kuma saboda Allah sai ki ce ya zama dole. Ka ga mama wannan shine aiki na a gidan nan in ci in sha in gode wa Allah shine aiki na. Kwarai kuwa dole ka kawo min abin da zai ƙara min jini don aiki na a gidan nan in ci in sha in gode wa Allah saboda ni ba zan ci lamin miya a gidan nan. Dole ka je ka nemo ko nama ko kifi aiki na ne in ci in more in gode wa Allah a gidan nan don haka dole ka fita ka je ka nemo. Ni fa tsaya ma don ina tantama akan ka bashi kuɗin nan don na san halinka za ka aikata. Ƙwarai. Bala, wannan matar ta safa da kake magana ina ga a cikin gidan nan naku babu wanda ya kai ta sanka kullum cikin nuna ma kauna take. To dan tana kaunata kuma shikenan shi ba me zai zama mai uzuri ba kuɗin nan da ya aike ni da su na ce masa ni zubewa suka yi ba ni na wannan ba da gangan ba ko sai mun uzuri ko ni banda yarinyar nan da na taimaka babu wanda na ƙara haɗuwa da shi tun daga nan na ji bana jin ban ji kuɗin nan. Wani kuɗi kake magana wani kuɗi ne haɗa ka ya Yusuf. Wallahi Nura ni tun da muka haɗu da ni yarinyar nan ita ce mata ta ɗauke tun da dai ta ce min wayar ta ce ta faɗa cikin tagar wai wani guri ko ofis ne ma ko menene na je ina duddubawa wai dan taimaka mata ka san ni da taimako ka san ni yanda nake. Kaga ya zama dole ka fita ka je ka nemo kuɗi duk inda suke ka je ka siyo ka kawo in ko ba haka ba yau sai dai ka horo ta katanga ko kuma ka kwana ka ki bari shi can baya ki canja rayuwa ta yan ƙarya. Ni dai can za ni je inda kike na fari da ke. Mutum sai mata wai kawai ina cikin wannan duduba sai ta ce mata hakura da wayar. To kuma tun daga nan gurin ni da na shafa kudin nan na ji na so na gaya masa na bashi uzuri ya kamata ya karɓi uzuri na amma ya ki yadda to da me zan ji. Wato wannan lamari da gaskiya bai dace ba amma abin da nake so da kai Bala shi dole ka rika kai zuciya nesa. Wannan rayuwar da kake yi duk wani gida da aka bude aka ce ka shiga a cikin garin nan idan ka je dole sai ka ga uwar irin ta sana dara saboda haka dole ka riga hakuri kuma
wannan yarinyar wace ce me ma ya haɗa ka da ita? To wai tukunna ma in ka ganta za ka gane ta? A to ni ko a hanya na ganta da ni na yarinyar ba zan ma iya gane ta ba. To ai ni ma abin da ya faru shine irin makamancin wannan abin ya faru da ni. Nan na ɗauko wata yarinya daga bakin titin ‘yan katako na shigar da ita wajen shagon makwarari. Muka tsallaka zan nemi canji. Ina zuwa na dawo na nemi canji na nemi yarinyar na sama ko ƙasa na sami. Kai in takaice ma wallahi bala ban san ta yashe ni ba sai da na je zan ba da balance. Ka san mu da su producer ba mutunci ne da shi ba a kan balance. To haka yarinyar ne ta sa ni cikin damuwa da masifini. Allah ya isa kawai ne wa yarinyar. To ina jin ma yarinyar ko wataƙila ƙungiya ma suka shigo garin nan ba mu sani ba. Na rasa inda zan yi. To ba dole ai ya kamata ya rika karɓar uzuri na ko? Ni dan uwansa ne fa uwa ɗaya uba ɗaya haka muke da shi. Shawarar da zan baka ka da yayi dole ka riga. Domin wanka ba yake da daɗi. To shikenan nagode Nura. Na ji daɗin shawarwarinka. Nagode sosai. Ina ganin zan wuce ban sani ko za ka shigo majalisa abu an jima. To shikenan sai na shigo. Amma dai ni bukata ta dan Allah ka riga. Yanzu ya za a yi sai mu haɗa ni mai. Na gode. To a dai daga kai zuciya. Bara in je samu abba. Sai na zo. Mama? Mama? Ban gansu ba. Da hannuna na ajiye su. Amma ban gansu ba bashi. Subhanallah. Mama. Menene bike gani ba kike tada hankali haka? Bashir, kuɗin da namu kai riƙayya asibiti. Ban gansu ba. Da hannuna na je na ajiye. Subhanallah. Kin duba da kyau ko mama? Kin duba duk inda kike ajiye kuɗi. Da gaske baki gansu ba? Bashir, duk inda nake ajiyar kuɗi. Har ƙarƙashin katifa na sai da na duba ban gansu ba Bashir. Bashir, anya ba arjanun nan ne suka kwashe kuɗin nan ba dan kan mu kai riƙayya asibiti. Mama, ina kika taɓa jin an ce aljanu sun sace kuɗi? Ba wannan magana ba ma. Kawai dai wannan jarabawa ce daga Ubangiji. Bashir, yanzu ya zame. Kai babu ni babu. Gashi yanzu yarinyar nan tana jin jiki. Mama, bari to in ruga in je wurin musu babu. Ko yana da kuɗi. In ya so ya ara min. Daga baya a hankali sai in biya shi. To Bashir. Bari in je. Ko Allah zai samu dace. Ni dai wannan aljanu su suka kwashe kuɗin nan ba. Ce da yi lafiya Bashir. Kwantar da hankalinka. Ba Ruƙayya ba ce, domin yanzu ma na bar tana bacci. To alhamdulillah na ganka a fusace ne yanzu ma na yi tunanin akwai wata matsala. Bashir, wato abin da nake bukata da kai, ka buɗe baki kai mun bayani wato ainihin me yake faruwa. Tsakanin mu da ku aidin mun zama ɗaya babu abin da zai gagara. Wato Musbahu dama shawara muka yanke. Za mu kai Ruƙayya asibiti ganin likita. Domin mun kwan biyu ba mu kai ta ga likita ba. Kuma duk sadda muka kai ta ga likita ciwon nata yana daɗewa bai motsa ba. Amma maganar gaskiya Musbahu wallahi ba ni da kuɗi. Kuma ita ma mama ba ta da kuɗi. Shi ne na ce bari in zo in same ka da Allah ko zan samu rancen kuɗi a wurinka. Ina so daga baya a hankali insha Allah sai in baka. Ai babu komai wallahi Bashir. Ai wannan ba wata matsala ba ce. Kuma ita rashin lafiya Bashir ai tana kan kowa. Kuma babu wanda ya fi ƙarfin a taimake shi. Yanzu Bashir kamar nawa kake so? A'a Bashir kawai duk yanda ya samu. To Bashir abin da yake hannuna ne. Ba lallai idan zai ishe ka abin da za ka yi ba amma gashi.
amma na gode musu ba Allah ya saka da alkhairi. Haba Bashir, dan Allah ka daina min godiya akan abin da bai kai ya kawo ba. Yanzu dai abin da nake so ka hanzarta a je a kai ta asibiti. Allah ya ba ta lafiya. Na gode. Sai kun dawo, in kun dawo na shigo da jirgin da ake asibiti. Shike. Yawwa. An yi biki lafiya kalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya kalau. Fa'iza kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike da shi ba. Ana ga kura yana ga yaji. Faiza yawo. Ina mai baki shawara ki yi iyakacin gwagwarin ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin aure. Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya. In saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so. Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki. Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya. Ai yaba kyauta ta ce. Karɓi mana dan iyayenki. Ba a mai da hannun kyauta baya. Idan na je ne kuɗi na dawo gari an kika shawarar ki aure. Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye aure wacce za ta kula min da yata ba. Ta ba mama wacce. Dakatar Allah idan kin ga abin bai miki ba in ba za ki iya zauna ba abin da ya kaki ba za ki iya ba ki shirya yanzu mai rike gidanku ba shi kenan ba. Amma ku baka da adalci. Daura auren mu a yau a kawo ni a daren yau kace zaka mai da ni gida baka da tausayi. Na rantse ba za ta sau ba, bindiga a cikin ruwa. Ni Hadijja kun ce zani a kasuwa, to dudu kwana nawa a cikin gida. Zuciya na tare da abin da take kauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba. Damuwa ta ita ce, ka riga ka shauƙa zuciyata da nuna kulawarka a gare ni. Hau, ai ni na sani, wallahi na sani dama tatsuniyar gizo ce ba ta wuce koki. Yanzu haka daga jan faruk ne kuma maganar da muka tattauna shi kenan a wajen. Kisan yin ɓarni abu ne mai sauƙi. Amma gyaranta sai an sha wahala. Wannan shi ya komai sauƙi a wurina. Masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi. To ki adana kalamanki, wala Allah za su yi wa masu rubutun kaya amfani. Kasan duk wanda ya haɗu gashi dole zai haɗu. Zarge za mu fara saka muku wannan shiri na zargi a dukkanin ranar Talata da misalin karfe 8 na dare. Kada ku manta ku yi subscribing channel ɗin Altarif TV da kuma Zarge TV tare da danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora shirin. Zarge mugun ƙulli.